Jama'a assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Sha'ibu Dukku FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya ba mu nasara. To, wannan mata da kuke gani akwai zarge-zarge da dama a kanta, wanda yanzu haka dai mun samu masu ƙara a kanta mutane guda 7, wanda wasu ma sun kira suna zuwa akan cewa babbar yadda fara ce. In ta sayi kayan mutum sai ta kwashi kayan sai ta yi maka alert fake, sannan kuma ta kwashi kayan ta tafi. Wanda da korafin yayyawa, kwamishinan 'yan sanda ya tada dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin DPO na Nasarawa SP Daniel Ama, tare da bashi umarnin lalle duk inda take a kamo ta, wanda Ubangiji Allah ya bamu nasara muka kamo ta. Bayan an kamo ta tuni dai an samu masu korafin gasu, wanda wasu a shaguna, wasu mu a wuraren da suke kasuwancin su ta sai kayayyakin su gaba daya, ko ta yi musu ko kuma ta nuna musu irin wannan fake alert sannan ta tafi da kayayyakin su. To an ce dai waka bakin mai ita tafi daɗi, ga ta nan za ku ji daga bakinta. Ki mun magana da ƙarfi. Me sunanki? Sunanki? Fatima wa? Shekarunki nawa? 27. To ai da ƙarfi zaki magana ko? 27. To ga zarge-zarge akan ki da dama, kuma ga mutane masu ƙara akan cewa kin yi siyayya, kin nuna musu alert, kin musu transfer. Me gaskiyar wannan magana? Shin kina yi ko ba kya yi? Wallahi ni ba na yin alert, kuma wasu daga cikin na san su ciniki ne muka in ce zan sa maka kuɗi, in Allah bai hore min na saka ba sai suka juya abin suka ce fake alert. Kuma to ai ga su ba mutum ɗaya ba, wajen anan mutum nawa ne a cikin shidan nan kika san cewa kin musu haka? Dukansu. To ke tsaya, to yi mana bayanin ke wace dabara kike ko? Wani lokaci nakan ce bari in maka transfer, idan ya bani sunan ka zan ce to na tura maka shi kenan, wanda Allah ya bani iko na maida mai nakan maida musu kuɗin su, kamar yadda su ma nake da kudirin yanzu zan ba su abin da ke hannu su min lamanin zuwa in ba su sauran. To ai tsaya mana, ai duk baki mayar musu da kuɗin ba, sai da kika zo hannu sannan kike tunanin wai zaki mayar musu da kuɗin. Kuma yanzu gashi dai a takaice fa daga kama ki ga mutane 7 an samu, 6 suna nan, 1 yana hanya, kuma an ce wasu ma suna nan tahowa. To ke wani abin da yake yi daidai ne? A'a, insha Allah shine. Kamar wani irin kaya da wani irin kaya kike zuwa ki musu alat din, ki nuna musu? Irin kayan da nake saida su ne hudata ni dama, nakan saida atamfa, less da shadda, su ne dama abin da nake saida ko da. To kida karba kamar na nawa da na nawa? Duk da dai diga su kuma za su bari na nawa kika karba? 40, 50. To kin yi makaranta ne? Na yi makaranta. Wanne kwali kike da shi? BSc. Ame? Computer science. Computer science? Eh. Amma ke baki tunanin ki amfani da basira ki ta hanya mai kyau ba kike wannan abu? Kaddara ce ta same ni. Na? Ina fatan ta zo man karshe. To tsaya, wai idan kika karbi kuɗin nan ma me kike da su? Yawanci ko su ma lokacin da suke ce na karbi kayan sa, a lokacin da ne aure na aure mai gidana ne, ya zamto kullun sai ni nake rike mu, ni zan sai mana zan sai mai karak, yana shan karak. Zai yana shan karak officer ne tun da ya samu posting ya tafi Port. Ya zo tun ina da jari na kulle shago na zo ba ni da komai, kuɗi na suka kare, kaya na suka kare, sai kai ga sai na je na karɓi kayan mutane bashi, na zo ban iya karɓar bashin ma, sai dai in je haka in maka dabara in karɓa abin ka in tafi, Allah ya raba ni da shi yanzu. To shine yanzu da bana tare da shi da na da Kano da zama, sai mutane suka zo suke. To ke yanzu tsaya da Allah, wannan abin da kike yi daidai ne? Insha Allah na daina. A daidai ne? A'a. To me jan hankalinki ga matasa, ko in ce mata irin ku da su kuke wannan harkar ta damfara? Na farko dai duk macen da za ta yi aure ta nemi namijin kirki wanda zai iya rike ta, na biyu kuma taimakon ta faɗa ita. To Allah ya kiyaye, kamar da kuka ji ta faɗa, yanzu dai ga masu karar za ku ji su kuma ba a sun su, saboda sun faɗi dabaru da dama da ta yi amfani da shi wajen cutar da su, wanda ga su ɗaya bayan ɗaya. To malama me ya faru ne? A ni shop ina ta je ta ɗauki kaya, ta nuna fake alert, ta kira waya ta ce in ba a gani ba tana sauri ana jiranta, in ba a gani ba a kira ta a waya. To tun da ta fita ba ta ƙara ɗaukar wayar mu ba, sai zagi iyaye da cin mutunci da tiritinin ma da ta ringa yi na cewa idan ma ba mu kyale ta ba shagon mu ma mun daina samun kwanciyar hankali. Kayan nawa ta karba? Kayan 60 ne da 5. To yanzu ya kika ji da ke ga ta zo hannu? A ni farin ciki ne da aka kama ta, saboda neman ta nake zan bi hakkina akan tiritinin dina ma da take yi. To ke ma ga kikin zo Bamfai, ke kuma me taimaki da ƙarfi? Fake alert ta yi min. Fake alert, ya taimaki fake alert din? Ta zo siyan kaya ne a shagon mu, sai ta turo fake alert, sai ta nuna maka za ta kira sunanka. Na nawa ne?
80,000. To ta dawo miki da shi? Ba ta dawo da shi. To Hajiya ke ma ga ki a Banfai, me ya kawo ki? Transfer ta mun fake alert. Na nawa ne? 90,000. Me ta siya? Les ta siya guda 3 da jaka guda 1. To tun daga lokacin kin ƙara ganin ta? Ban ƙara ganin ta ba sai da aka kamo ta. To yanzu ya zaki ce da 'yan sanda da suka kamo ta suka yi Sai wannan dai in aikin? ce na gode ba abin da zan ce sai godiya. To Hajiya ke ma ga ki. Ke kuma me aka yi miki? Ta zo gidana, ta mun fake alert na 150,000, ta tafi shagona, ta yi fake alert still, so 37,500. Still ta da ta karbi voil guda 3. To yanzu dai total kuɗi nawa ne kuɗi a kanta? 232,500. Kin ƙara ganin ta bayan ta Ban yi? kuma ganin ta ba sai da aka kamo To yanzu me zaki ce ga 'yan sandan Kano? Godiya nake Allah ya kara musu matsayi. To Hajiya ke ma dai naga kina murna da kika ga an kamo ta. Ke kuma ya aka yi miki? Ta zo shop ɗina ne ta sai a tamfofi ta yi min transfer fake alert. So ta ban number ta ina kiranta ma ba ta dagawa. Sai ta zo ta sa video a status na saving ɗin shi na zo na kai ƙara. Me ta siya? A tamfofi na 78,000. To yanzu ya kika ji da aka kama ta? Na ji daɗi sosai Allah ya sa hukunta ta. To kai abin mamaki gashi ma mata ake fake alert din kai kuma ka shigo komar ta. Kuma ga ka haddage mu amma kai ya haka to me ya faru? Wallahi to dai ni da daddare ina shago Ba ma ji kai faɗa da ƙarfi ka kai daddare kaɗai ina ne. shago har na rufe sai ta zo ta same ni ta ce tana son a tamfofi sai na bude mata shago da na je sai ta zaba tamfofi guda 4 sai ta dauka sai ta ce transfer za ta yi sai na ce to ba damuwa muna karɓar transfer sai ta mun sai ta siyi a tamfofin guda 4 gaba ɗaya abin da ya kama kuɗin 57,000 sai ta mun transfer muka jira ba mu ga alert ba sai ta ce ita dai ta tura sai na ce to in an dauka To anya tsaya ma kai tukunna nawa ne kayan nawa ta siya gaba daya? kayan 57,000 Anya ma ba riba ta ƙara ma da yawa kaga a kawai kai da alert ba ustazu. ba riba ta kara min ba haka kuɗin sai To alhamdulillah nawa ne kuɗin naka? 57,000 To alhamdulillah kamar yadda kuka ga yanzu fa mutane da yawa sun samu labari wanda mun ji an ce suna kan hanyar Banfai. To ita dai tana hannunmu kuma ga ta dai kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni da zara an kammala bincike iya waɗanda muka tattara da hakkinsu za mu gurfanar da ita a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka al'umma sai ana kula sosai da irin waɗannan macuta wanda suke zaluntar mutane. Haka kawai ka tara ɗan jarinka ka zo su yi siyayya wai su ce ga ala su nuna maka a waya. Wannan ba daidai bane, a ƙara kula sosai a ƙara kiyayewa. Ubangiji Allah ya kare mu.